duka kayan da suka mata kaya gudu wanda suna kawo iya mata su yi kariya shau kariya mana ina ma kama da wanda zai ma kwarashi gashi na kwaido gashi na golo wallahi tallahi sai kamar ya kana kin bisin yaba ne ka san ko ni wa kai wane ne sai amma da dakata mu tafi na kaman ba kaso ya fito ba tun dazun da muka shigo shagon ka sai maganganun banza kake yi mu tafi ba kaso in da ba shagon banka bane ka bar shagon mana ezan wata ma cutumar uban sa zan ce ni kace ga kana ce ezan wata ya ci group banka mun yi kudi kuma kuna so ku siya kai lan group banka sha kallo duniya shi da akwai kallo wani alkairi ya kullo wani ko shari ya kullo aikata wato saboda zakuwa a ɗan jira mu zo a yi karatun ma da mu ya gagara ai tun da suka gagara jira mutum mai san zancen a dawo bayan to ai kwa zauna ai kwa samu guri ku zauna daga baya mai da abin da zani ku zauna ai kwa kan fita da abin da yake cikin mu a sani kada mu ce a dawo baya a ga san kanmu ai ba maganar dawowa baya ba dan haka kwantar da hankalinku domin ku shi wannan zaman an yi shi ne domin kowa ya fahimci abin da ake nufi kuma insha Allah kowa zai fahimta dan haka ku samu wuri ku zauna sai mu dora daga inda muka tsaya gaskiya ba zai taɓa yiwuwa ba zai taɓa yiwuwa ga mu bar wannan cin mutuncin da ya mana mu kyale shi ya tafi sarara ba. Ya kamata wannan mutumin a nuna masa ya san yayi kuskure a rayuwarsa. Yanzu ya kuke ganin zamu masa saboda ya san ya tafka babban kuskure a rayuwarsa ko da ƴan uwansa sun gani sai su dinga jinjina masa. Ka san barin irinsu a cikin al'umma illa ce babba, cire irinsu kuma daga cikin al'umma kaga jihadi ne babba. Ya kamata yanda muka saba zuba mutane shi ma ya zuba ko ba haka wani ya bakunci lahira. Kuma cikin lokaci kafin zafin abin ya fita daga ran mu goga. Sosai ina ganin koda mu bar shi don so ko saboda ta dalilin su ya aikata abu. Allah ya hutu zuciyarka a cikin horon da kai mana. Yafiya ba ta ga dukkan wani mugun bawa. Shawara ta dai kawai karbi da wannan yarinyar ma kawai yalla bai. Wannan shine yafi komai sauki. Dan idan ka ci gaba da tarayya da ita, wata ran za su yi ma abin da ya faka. Bari gaya muku wani abu da ya rubuta kusa. Inda kun san labarin Fatima ko za ku san wace ce Fatima. Da dole za ku da bani karfin gwiwa a gare ta saboda duk zuciyar da ta kyautata ma. Ya kamata kai ma ka kyautata wannan zuciyar. Amma ku dan bani lokaci kaɗan zan fayyace muku wace ce Fatima a gare ni. Ya kamata ita ma wannan dan kanyar taka ya kamata ta tane akan tunda zaka iya bada rayuwarka akan ta to ya kamata ita ma fa ta iya bada rayuwarta akan ka saboda ka san duk mutumin da zai iya bada rayuwarsa akan ka to ya kamata shi ma kuma kai ma ya kasan zaka iya bada taka. Me gida in ma ba za ka iya rabuwa da ita ba to ka dinga tafiya da mu duk inda za ka je saboda mu dinga ba ka kariya. Allah ya huci zuciyarka. Ka duba maganganunmu ka zaɓi ɗaya daga ciki. Uwar marayu, zan yi nazari akan haka, amma ina so a binkito min cikakken bayani wanda za ka
a yau din nan ba tare da rana ta faɗi ba. Ya kamata kuma ne ka tuna mana daga wajen da kuka fara haɗuwa na farko. Saboda duk wannan abin da muke yi a kanka muke yin shi kare ka sai duk da kariya tana wajen Allah. To amma kuma ya kamata a ce mu ma dai muna dan taba karatun da muna da ragatin da Allah ya ce tashin taimake. Wanda haka yake wannan bisarda. Ko ba haka bane. Haka yake. Ni dan jejewa saboda akwai wanda na kira yanzu zai kawo mana taba. Ga karfe na nan. Ka da shishan nan. A shi lafiya. Ka kashe wancan, ka buge wancan, ina dalilin ka, ina dalilin ka, me dalilin ka. Sultan. Sannu, na wuni. Lafiya ƙallon. Na gajiya. Ba gajiya. Sannu. Yanzu ta shigo take gaya min wai ashe har za ka wuce. Wallahi saboda ina da wasu 'yan uzurrurruka ne da nake son je dan gabatar da su shi yasa na ce to ya kamata in zo in samu koma. Allah sarki. To an gode sosai. To ga wannan ka hawo mota ko? A'a da kin bar shi kawai saboda akwai kuɗi a hannunmu. To ka rena kenan. In baka ansa ba tamkar ka rena kenan ai. Gashi da Allah a hawo mota. Allah ya saka da ai duk wanda yake son naka tamkar yana son kai ne. Kuma ni ina son mai hazaƙa musamman ta ɓangaren karatu. Salamu alaikum. Alaikum salam. Na wuni. Har kun gama tutorial ɗin kenan. Da shike dama tun ɗazu suke nan suke yi ai. So sun daɗe suna yi saboda kasan suna yin test a makaranta. To bayan tutorials ɗin ma sukan ɗan zo su yi tilawa a gida. Shi ne yanzu zai wuce ai sun daɗe suna yi. Gaskiya ne. Za mu wuce. To shi kenan Allah ya kiyaye hanya yau. Za mu koma. To shi kenan ba damuwa. Sai an jima. Allah ya kiyaye. Dan da zuwa daji na. Sannu da yarda dinta. Sannu da karatu zan ce ko sannu da gida. Duka biyu. Ai duka biyu. Ya Allah. Sannu da zuwa. Allah alhamdulillah. A'a, yalla bai. Ya ni ka zo na anan kuma. Ai sai ka tashi mu shiga daga ciki. Kar ki damu. Nan din ya mu. Amma kamar na ga akwai abin da ke damun ka. Gaskiya akwai abin da yake damuna. Wato al'umma ne sun kasa gane me aikin dan sanda. Dan sanda yakan siyar da rayuwarsa, ya jefa rayuwarsa cikin haɗari don ya sama ma al'umma zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya kare dukiyoyinsu da kuma rayukansu. Amma duk da haka jama'a ba sa gani. Kullum mu 'yan sanda a masu laifi muke. Kina ganin wani sa'in idan na fita daga gidan nan ba na dawowa sai washe gari. Hakan koda zan take haƙƙinki, koda kuma zan jefa rayuwata cikin haɗari. Amma nakan yi hakan don in sama ma mutane zaman lafiya. Koda zan jefa rayuwata cikin haɗari, mutane ba sa gani. Ni wannan abin shi yake ɗaure min kai ga al'umma. Wani sa'in sai in yi da na sanin ma me yasa na shiga aikin ɗan sanda. Saboda kana tabauta mutane amma ba sa gani. To, ni dai kamar yadda na saba gaya maka haka kuma zan gaya maka. Ka san shi wannan aiki na ku sai haƙuri. Kuma kamar yadda ka faɗa ka ce mutum. Ka san kowane halitta akwai irin nashi halin. Wani yana da sauƙin fahimta, wani kuma sai ka wahala sosai sannan zai fahimci abin da kake nufi. Saboda haka Allah dai ya kyauta. Ai wasu mutanen duk abin da za ka yi, duk fahimtar da su da za ka yi, wallahi ba su taɓa ganewa ba. Tunda ka zaɓi zaman nan bari in je sai in kawo maka abincin ka ci ko? Yawa kinga, in kin shiga akwai jakan nan, akwai wani brown file da Bible ki ɗauko ma, akwai wani abu da zan ɗan tuba. Wai har a gidan ma sai an mana aikin 'yan sanda. To shi ɗan sanda ina ne baya aiki? To ba komai da Sarka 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 Shikenan daga ka dawo kasuwa ka zo ka nemi guri ka zauna ba ka da aikin yi sai karanta labaran ma ba irin namu na nan ba irin nasu na can ni na ma rasa inda ka koyi wayannan ɗabi'un ma wanda ma ni ba ma irin nasu naka ma yafi nasu ma zan ci
Yau na taɓa mu basu na ce ina ga ina ta magana kai shiru ne. Ko dai shawarar da nake baka da baka so. Wani shawara kana bani? Wani shawara kana bani? Kai da kana bi bayan su, kana goya bayan su. Ba wani shawara da kana bani. Ko da hakan dai ai ina maganin wani abu. Amfani. To abu da yana gani at long last zai tattara abu da na hada. Da kai gaba daya sai mu tafi da kai gare ni. Wallahi ba da ni ba. Ka kai ni can? Inda ba gari ba uwa ba uba ka ce min ni ka kai ni can wallahi sai dai kai kadai zaka ci. Inda na siya ka je kudi, na ba je kudi, a ba ni kai. Dole zai kabi mu tafi da kai gare mu. Wannan labari ne. Labari ne. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Shigo. Assalamu alaikum. Yau manyan baki ne kuma a gida? Wallahi mu ne. Hajjaji iko Allah. Kai. Hajjaji iko Allah. To Hajjaji na ga an yada ni. To shine na ce dai ba dai na nuna dai zuciya ba dai. Ba a rena mafari. Ni da wani magana ni na mamanta da wannan magana dan Allah. Ni za ci ma ya wuce a wurin ka? To inda ta riga ta wuce ai za a neme ni Hajiya. Ai kai din ne. Duk wata hanya da zan bi in same ka. Na nema na rasa numbobin ka gaba ɗaya ba sa shiga gaba ɗaya kai batan dabu. To Hajiya yanzu kina gaya min ne in yadda komai. To kuma dai menene ya riga da ya wuce. Yanzu ka dawo ne a ɗaura daga inda ka tsaya? To inda ba haka ba me zai kawo ni? Hajiya yaya akwai bayani akwai sababbin zabi. Queen baby. Cool baby. Fine girl. Duk ku zo. Hajiya iko ba kya rasa abubuwan rayuwa. Ba kya rasa abubuwan rayuwa Hajiya ko da jin sunayen ma ni na san cewa wannan zabin special ne. Kai. To ga Queen baby, ga Cool baby, ga Fine baby, sai ka zaɓo na ɗaya a ciki. Hajiya, na ga Queen, na ga Cool, na ga Fine baby. Kai Hajiya. To ga sanan ka zaɓi guda ɗaya daga ciki, wadda da rabon ta haura turai don na san kaɗan daga cikin aikin ka ne. Kai Hajiya, ai ni gaba ɗaya duk na rikici. Na rasa wacce zan ɗauka Hajiya. Da sun ruɗa ni. To ko za ku kwashe su duka ne? Hajiya ba ina gani haka za a yi. Abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Ka kwashe su ka tafi gaban ni ka da a gida ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka ga zaɓi guda ɗaya a ciki. Haba Hajiya to ai a bani guda biyu. Ka ga Alhaji ka natsu ka zaɓi guda ɗaya a cikin su. Saboda duk wacce ka zaɓa na san ba za ka zaɓi jimin garaba. Saboda ni duk ɗaya suke a wurina. Hajiya ki ji duk ƙanshin da ke falon nan. Daga fitowar su gaba ɗaya kamshi diya ya rike da wurin nan. Ni na rasa wanda zan taɓa ba. Ba. Wannan kisa ne da wani samun shigo shunau. Sakamakon wannan kisa aka da biye sa ba su a cikin wani sa. Amma sakamakon da yake da goyon baya a sama sai lokacin ba su mawani na sarrafa. Wanda da hankali duk wani bayan da muke da shi mu da sandan Najeriya muna da kira da wasiya wanda ne ne wata sanda a kai sai mun ga ko shi kuma za mu tantar da ba zai ba musa a kan tura mu amma gaskiya abin da yake bani ba ga wani kisa shi da gaskiya wanda yake da ya yi babban haɗari da shi ne da zai wayar ko da gaskiya yana da Kasuwanci rana 99 ta ƙaramu rana ita ne karatu kuma in dai yadda ke kula a duniya duniyar nan za su taru su gaya maka ba Allah ba ki ba ka nasara ba asirin da su ya fi saboda haka wannan labarin da kake ba da wata Allah ya da babu wanda bai san wannan labarin sai mun shafa labarin sa a duniya da ka ji ko Allah ya da Allah ya ba su insha Allah
amma ka ji ba da Allah ina so in samu nutsuwa kamar na awa ne da wannan kafin da aka yi wani da lafiya. Au, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masoya maza da mata muna godiya da nuna soyayyar ku wanda suke bibiyar channel din nan mai suna Kurata TV. Wanda a nan ne muke dora muku fim din sarka da sauran duk wasu fina-finai namu da suka danganci. Ina mai jin daɗin ganin yadda kuke kallo a kodayaushe kuna bibiyan mu kowane sati. To, insha Allah 8 ga watan nan ba za mu samu daman kawowa ba da 15 ga wata insha Allah za mu dawo 22 ga wata muna godiya a gare ku kun ga cincin din nan wallahi daɗi gare shi to amma na san sarka tana muku daɗi kamar yadda wannan cincin din take min daɗi dan Allah ku yi haƙuri insha Allah za mu dawo 22 ga wata muna godiya a gare ku ku ci gaba da kallon mu insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye masu nishaɗantarwa ilmantarwa faɗakarwa insha Allah muna godiya dan Allah ka kumanta ku danna wannan ƙararrawa wadda take haka din nan shine zai ba ku dama ku kalla dan haka mun gode sadakar biyu dan uwa kyauta ta rabi akwai yawa kabilanmu ne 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 ‘Ya'yan uwana na yi kiran ku mu haɗa kanmu ka aje kanmu ƙabilunmu kala da kala na yi kiran ku maza da mata ku haɗa kanku zaman lumana mu daina kashe kanmu don bai da rana in kun duba a da zama ake yi gaskiya da amana shi ake yi amma yanzu ku duba ba shi ake ba wancan da wancan ba shiri suke ba to me ya jawo wannan manyan ƙasan nan an ba ku amana ba ta shi kuke ba burin ku kawai faɗa ku haɗa ga al'umma kuma talakawa wallahi ku kula akwai Allah yana ganin ka komai kai aikatawa ko komai kyau ko da mara kyau kabilanmu ne kabilanmu ne kabilanmu ne kabilanmu ne kabilanmu ne kabilanmu